Ganduje ya yi nasara a kotu akan bidiyon dala. Babiyana ta mayar wa Sheikh Daurawa martani mai zafi. Daga ƙarshe dai, tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yi nasara a kotu akan wani faifan bidiyo wanda aka ga yana karɓar maƙudan daloli yana cusawa a cikin babbar riga wato malin-malin, wanda ake zargin cewa waɗannan daloli na cin hanci ne. To ita dai wannan magana ta bidiyon dala na Ganduje ba sabuwar magana ba ce. Magana ce wadda ta ɗan kwana biyu tun lokacin da Ganduje yana gwamnan jihar Kano, wanda a sa'ilin da wannan bidiyo ya fita ya yi matsa hazo sosai a jihar Kano, inda aka yi ta hayaniya da cece-kuce akan bidiyon. Wanda da ya bankaɗo wannan magana ta bidiyon dala ya kuma asasa ta shine fitaccen ɗan jarida a Kano wato Jafar, wanda ya rantsuwa har ga Allah cewa waɗannan daloli da Ganduje ke karɓa gaskiya ne ba ƙarya ba. Sannan kuma cin hanci ne aka kai wa Gandujen, shi kuma ya karɓa, inda shi kuma Ganduje ta ɓangaren sa yake cewa ƙarya ce maganar wannan bidiyo, haɗawa kawai aka idan a ɓata masa suna. A lokacin da maganar bidiyon dala ta taso, Ganduje na kan kujerar gwamna, wanda a bisa dokar ƙasa tunda yana kan kujerar gwamna ba za a iya gurfanar da shi a gaban kotu ba, ko da ko a ce ya aikata laifi ne. Dole sai an jira gwamnatinsa ta ƙare ya sauka, sannan a gurfanar da shi a gaban kotu. Sai dai bayan wa'adin mulkin Ganduje ya ƙare a Kano ya sauka daga kujerarsa ta gwamna. Ba a wani daɗe ba, sai Ganduje ya sake samun wani sabon makami na shugaban jam'iyyar APC na Najeriya baki ɗaya. Amma kuma shi wannan makami ba zai hana a gurfanar da shi a gaban kotu ba. To ana dai tsaka da wannan rikita-rikita ne sai Ganduje shiga kotu ya maka hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a kotun, inda ya nemi kotu ta hana hukumar ta tuhume shi akan wannan bidiyo na dala. Wato dai yana neman kotu ta dakatar da wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano kan cewa kar hukuma ta tuhume shi akan wannan bidiyo na dala. Ma tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci babbar kotun tare da ke zaman ta nan Kano da ta hana hukumar EFCC yi masa bincike kan wani faifan bidiyo da aka ga tsohon gwamnan yana karɓar daloli daga hannun wani ɗan kwangila a matsayin cin hanci. A cikin kunshin karar da tsohon gwamna ya shigar da hukumar EFCC ya nemi kotun ta yi la'akari da karfin da kundin tsarin mulkin kasa ya bayyana, wanda yana cewar hukumar ta EFCC ba ta da ikon binciken tsohon gwamnan, kasancewar magana tana gaban zauren majalisar dokokin jihar Kano. Karar wadda tsohon babban lauyan gwamnatin jihar Kano MA Lawan ya shigar gaban kotu ya nemi kotun ta tilastawa hukumar EFCC janye gayyatar da ta yi wa shugaban hukumar ilimin bai ɗaya da kuma daraktan kuɗi na hukumar ilimin bai ɗaya da kuma daraktan kuɗi na hukumar ta da babban akanta na jihar Kano domin yi masu bincike kan abin da ke da alaka da faifan bidiyon karɓar dalar. Lauyan Ganduje ya ce kamata ya hukumar ta bari a kammala shari'a da ke tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma wallafin jaridar Daily Nigeria Ja'afar da ke gaban wata babbar kotun tarayya Abuja kafin ɗaukar wani mataki a kai. To yanzu dai wannan ƙara da Ganduje ya shigar a kotun, wadda ya nemi kotu ta dakatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano daga tuhumarsa. Yanzu dai Gandujen ya yi nasara, inda kotun ta aikata cip abin da Gandujen ya nema a gurinta. A halin yanzu dai hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta rasa dama a hukumance wadda za ta tuhumi tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje. Wato hukumar ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ba ta da wani hurumi ko kuma iko na tuhumar Ganduje, in ji kotu. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Leman, alƙalin kotun tarayya mai lamba 2 da ke Kano, ya ce hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba ta da hurumi na tuhumar Ganduje, musamman ma da yake zarge-zargen da ake wa Gandujen suna da alaƙa da laifukan da suka shafi gwamnatin tarayya. Wato zargin da ake wa Ganduje hurumi ne na tarayya baki ɗaya, don haka ba za a iya tuhumarsa a jiha ba, in ji alƙalin kotun. Mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya ce, tun da dai laifin da ake zargin Ganduje da aikatawa laifi ne wanda ya shafi ƙasa baki ɗaya, don haka hukumomin da suke ƙarƙashin gwamnatin tarayya su ne kaɗai suke da iko akan tuhumar Ganduje, in ji alƙalin. Wato dai a taƙaice Ganduje ya sama abin da yake so 100% a wannan kotun, tun da dama buƙatarsa kotu ta hana hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa tuhumarsa, kuma a ƙarshe hakan shine abin da ya faru a kotun. Wannan kenan. A wani labarin kuma fitacciyar 'yar TikTok Hafsat Waziri wadda ake wa lakabi da Babiyana ko kuma Queen of Updates
ta mero da fitaccen malamin addini kuma shugaban hukumar Hizba na Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wani irin martani mai kama da isgilanci ko kuma wulakanci. Idan za ku yi tunawa a baya lokacin da hukumar Hizba ta gayyaci 'yan TikTok zuwa ofishinta wanda ta yi musu nasiha ta faɗakar da su akan irin wallafe-wallafen da suke yi a TikTok. To a lokacin Hizba ɗin ta bawa 'yan TikTok naira 2,000 domin siyan data, kuma an yi wa 'yan TikTok ɗin haka ne a matsayin wata karramawa da kuma jansu a jiki. Sai dai amma Babiyana ko kuma Queen of Updates ta yi wani bidiyo na jan magana inda take cewa ta bi gidajen 'yan TikTok ɗaya bayan ɗaya ta karɓo waɗannan kuɗaɗe naira 2,000 kuma za ta tattara ta mero da Sheikh Daurawa kuɗinsa, wanda yawancin mutane suka fasara hakan a matsayin wani isgilanci ko kuma reni. To, babanmu Sheikh Malam Aminu Daurawa, Allah Ubangiji ya huci zuciyarka. Yanzu haka nake gaya maka ba zai yiwu ba abin ya haɗu duka yayi yawa. Na biya ta gidajen TikTokers mutum 25 ga shi nan na karɓo 2,000 nan ga sanan 2,000 nan duka na karɓo. Dama shi general na 'yan kwalta mai ritaya wato Fresh Al-Amin bai je ba wajen Hizba, aika hai Murja Kunya ta taho mai da 2,000 ga shi nan ya kawo nasa. Nan na biya gidan mahaukatan nan da ake ta ikirarin an kai Murja Kunya na karɓo 2,000 ta gashi nan. Wannan 2,000 bado ne dan ido na idansa ya karɓi 2,000 nan. Wannan na Sharfaddin Bature ne shi ma ya dafa 2,000 sa. Wannan na magajin malam ne, magajin malam akan 2,000 duk ka furgice. Wani irin rayuwa ne wannan malam ka haƙiƙance haba magajin malam akan 2,000 sai fifikala take to alhuci zuciyarku malamai. A rage tsinuwa alhuci zuciyarku. Wannan 2,000 gata ta London B ce. London B mai appointment ba, wannan 2,000 naki ne ki dage ki sa a yi wa dan gidanki appointment dan naga ya haukace ko kuma jaririn kare ne ya cije shi ban sani ba. Wannan 2,000 nawa yi ma? Ta ne wasu na manta ba do ka ba da naka dama minaluwa ba ta je ba. Wannan 2,000 da Aminu J Town ne dan ni na karba na aika maka ta POS. Allah dai ya raba mu da butulci. Malam Lawan Aminu J Town bai ya maka mutunci ya maka komai, mutum ba ubanka ba kanin ubanka ba. Zaka zo kai mai butulci ko ka je to a taimake ka. Ga 2,000 Aminu J Town boy. Sai na garzaya garin Gombe dan Kwatala duk inda ya ji sabgar kuɗi na gaya muku Kwatala sai ya biya kuɗin mota ko da wani ko da kuɗin bai kai kuɗin da za a baya ba sai Kwatala ya zo ya karɓa, shi yasa na biya na an so ga na Kwatala nan. Na biya Zazzau na karɓo na MJ Talent. Ka san MJ Talent da shegen san kuɗin masifa ga kuɗin MJ nan. Dinnan na haɗa zan mayar da su Hizba. Zan mayar da su Hizba tun da ku ba kwaji. A ce ku je na jaza masifa ku je na jaza bada'i sai kun yi 2,000 na data da aka ba ku duk sai kun da shi. Allah ya huci zuciyar Malam Daura, babanmu maganin kukanmu. Ni fa kan a taba Daura bari ku ji in gaya muku gaskiya gwara a raba Najeriya gida biyu. Ni na gaya muku Allah ya huci zuciyar Malam. Yo in kai murabus ai za a rika sai da ba ganda kaɗai ba fa har dodon koɗi za a koma siyarwa. Allah ya huti zuciyar ran manya. A yi haƙuri malam namu na gargajiya, kai ma ka san ba fa wanda zai taɓa ka. Wallahi kai malam kai da ka tara komai, mutanen kirkin kana da shi, na banzan ma kana da shi. Yomu aka taɓa ka malam ai ma yaƙi da wanda ya ƙirƙiri ma TikTok ɗin. To gashi nan kyankyan kuɗaɗen mutum 25 na karɓo. Zan mayar musu yawa ba zai yiwu ba. Mayar muku ku 2,000 da kuka karɓo tun da ba za ku daina halin ku na banza ba yawa.